Excuse me, Esther. You're welcome. Thank you very much. DPO, Baranda. Thank you very much for your hospitality. You're welcome. Ga wani hancin ka sai wani kyalli daga nesa kamar biro. Auren manga. Ya sunan ki? Balaraba. Kin taɓa aure? Aure na 3. Amma ban haihu ba. Ina nan. Auren manga. Lalla ku koma. Zawara ne ko duka 'yan mata? Ina zawarawa duk 'yan mata ne. Hakan take ga wani sabon launi, sabon kala, sabon turka-turka, sabon tashin-tashina. Kawunka kwanakin baya ina wurin mai nama sai da yazo ya saya min nama tsire ta 500. Wace ne kawai nan san ki take ne? An shirya kulun kulufi ta rabarbasar soyayya a cikin Auren Manga na kamfanin Ɗorayi Films and Distributing Company. Yaya? Ta yi. Alhamdulillah. Auren Manga. Gaji ga sarki mutumina, an goya garda ga amarya zuwa an wannan. Manga na gode, ango na amarya kenan. Manga sai dai, manga na. Auren Manga. Ango kasha kanshi. Ya kuma na ganka da tawul a wuya. Balaraba. Kai ma gidan kake? Anan yake mana Balaraba me haka ne? Da wani rigiji gabjin rugun tsumin da kowa zai soji da gani. Calm down, sweet. Sweet din banza sweet din wabi. Have a figo. Please calm down. An ki ai calm down. Auren Manga. GPO ne samfurin kalan da ba ku sani ba. Ibedi, Sani Giwa, Sanya Odu, Gangare. Lalle dawo in tarar da cikin police station ya cika dankan har wasu. Auren Manga. Auren Manga. Auren Manga. Menene ya haɗa rugugi a ofishin 'yan sanda? Dandan. Sanda zuwa. Na ce haka hakan ka. Kai dogo. Go an ko kuce ko mai. Auren Manga. Sa maimaita abin da ka faɗa gabana. Ka ci gidanku ka ci kani. In kai shagiya ne, oga ce guni. In kai toki ne, oga jaki ne. Kai wuce. Ni har ta kace mun jaki, mun da shi jaki kamar da doki. Dokin ma irin na Argentina. Auren Manga. Samfurin kalan da ba ku sani ba. Karuwa ne saka ba zan baka ita ba sai ka kawo mai shaida. Evidence. Wannan kalmar da kake magana, alamun kona mu laifi. Na faɗa karuwa. Auren Manga. Samfurin da za ku so gano bakin zaren. Ni fa a garinmu babu wanda isa in yi magana a ɗaga maka. Kada ƙara. Kaka. Auren Manga. Menene ya zafi? Wayannan tsofaffin bakin tebur din. Shekaru na 70. Yanzu wannan gemun wancan mutumin ka ja shi ba mamaki da sa aka yi. Ka nuna mutum. Wala yanzu ka samu ruwa kana shafa mai zai gaina. This fari pat. Auren Manga. Su wayannan aktocin tattara su gaba daya ka sasa zai. Police station ba gurin wasa bane ba gurin fim bane. In fim za ka yi ka tafi Zoo Road ko ka tafi sabon titi. Auren Manga. DPO now, sweetie. Sweetheart. Esther, my love. My darling. Shiri ne na Yakubu Usman wanda ya tsara labarin Nazira Adam. Yawwa jama'a masu sauraro, kuna tare da gidan tibin nan Dan girman iyayenka. ka gane ni? Wani karin babata wallahi kamar kuɗi sak. Wannan billan wallahi hanya jirgi daban na mota daban. Auren Manga. Uce ne dala tsaya dala. Ina magana yarinya mata aure. Ake magana akai duk salme su. Har barayin ciki ma ko dan fashi da ya fitar da shi. A wanke sallin ma kafin. Ku zo mu dauki hoto kafin mu tafi aiki. Idan na kuma kariya ce ta haife ni. Dan wani da shi. Dan wani. Wanda ya kirkiri labarin kuma ya bada umarni Falala Ɗorayi. Kin yi abinci ne? Ban dafa komai ba. Ka haɗa ni da wannan ɗakin girki ka ce mini sai an jona menene daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. Sai na kira mai gadi muka zauna nan muka yi hiran mu. Wani mai gadi? Wannan jigege. Dan yankan kai ne. A'a ba. Na rantsa da Allah. Assalamu alaikum. Khalil bayanan Eh bayan. mato kamar na ga motar sawuni bai nisa ba. Wallahi ban sani ba baba. Khalil, ka gama aikin da na saka ne? Murya abba ne shi karanto. Ka mu baki. Ka zo ka je kai mun aikin da na saka. Wallahi na dan mun aiki ne baba shi yasa. Ka san dai ni mahaifiyarka ce ko? Yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da bata lokaci ba yanzu nan. Amma shi zan iya zama ba tare da petition. Khalil, na ba su nan da minti ɗaya su fita daga cikin gidan nan.
ko ku fitan. You don't love someone because of their looks, or their status, or their possessions, or their background. You love them because they sing a song only your heart can understand. Makira, to yau Allah ya tona asirinki. Duk wani abu da yake a bayan ido kike tunanin cewar ban sani ba. Ina da labarin duk abin da kike kisa. Kina mun ladabin ƙarya kina nuna min cewa kina sona bayan ido na ba haka bane. Mummunar aƙida. Mu ba za mu haɗa zuri'a da matsiyata talaka irin bargami. Idan mu talaka ne ku wani iri ne? Me kike nufi kenan? Kina nufin umman mu kenan? Baba International features the popular super hit Hausa novel Mummunar Aƙida, this time in motion picture. Munafuka, albunguma, mara zuciya, butulu, irin me kika bari a nan? Yayi ɗananan magana, an ban da rashin zuciya ke ai miki zabgegiyar amarya ki zo nan? Mummunar Aƙida. Executive producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babai. Story Hafsat Iladan. Screenplay Dauda Iwa. Why no? Why is she? Why is she? Why is she? Mummunar Aƙida. Directed by Ali Sak. Zai gaya mun sallan azhar raka nawa ne? Faruk. Raka? Ta fahimci shi. Duk wanda yake so ilimin shi ya dinga tafiya daidai, ya dinga samun abin da yake so yana achieving a makaranta, dole sai ya mai da hankali wajen yin ibada da yin biyayya ga iyayen shi, kafin nan shine duk zai samu abin da yake so a makaranta. Dole Fatiya sai ta zauna maka saboda ita ake yin sallah, kuma kaga sallan nan idan mutum baya yin ta in ya mutu wuta ake saka shi, a ƙona shi ya ƙone izuwan wuta ta ce shi, ido ya zazzaro, ido ya ja ya faɗo, ɗori su zube. Smart, intelligent and brilliant from a very poor family. Shin ko ka tuna maganar kuɗin gidan nan ya ƙare? Ina sani. Haya na baku ba gado ba. Stunning, generous but dull from a very rich family. To na kira kan maka godiya ne bisa namijin kokarin da kai musamman wajen ɗaga wannan kamfanin da samun ribar da ban taɓa tunanin zan same ta. Ni ne kamata daga gode ma har ƙarshen rayuwata.
They share strong bond of affection as each of them finds it difficult to exist without the other. Time after time, years after years, situations upon situations, they becomes husband and wife, but you never know with Shaitan. He's always around the corner, waiting for the perfect time to strike. Sanadiyaki na sami ilimi na zama babban mutum. Amma halin da ake ciki yanzu, gwamma in je titi ina barace-barace a maimakon in ci gaba da rayuwa da ke. Arfad from Right Time Multimedia. Wannan abin da yarinyar nan ta yi tun daga kakanni na har iyayena babu wanda ya taɓa aikata kwatankwacin sa. Arfat. Rayuwarki ba ta tsinana mun komai ba. Arfat. Ga ta nan a zaune. Wallahi za ta shiga aljanna. Ina fatan haka. Lallai akwai matsala. Arfat. Arfad. Executive producer Sani Silakatsina. Story and screenplay Bashir Waidarini. Producer Alhaji Sheshe. Arfad. From the perfectionist Kamal S. Alkali. Yaƙi zami da kai. Kamata yi in kashe ki. Yau kuma? Alhaji. Arafat coming soon. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabban sai ya ce kun san waye matalauci ranar gobe alkiyama? Suka ce ya Rasulullahi ba sani ba. Ya ce to wanda zai taho da ayyukan alkhairinsa a ma'auninsa a ciki sannan kuma ya tashi ba ku. Burina shine in ga ka rabauta ka kaucewa daga azabar Ubangiji. To Allah bai karba addu'ar ki ba. Duk waɗannan 'ya'yanki ne? Kai, kuma suna da kyau Hajiya. A cikin su wanne zaki bani? Don Allah ta Annabi ka rufa min asiri. Wallahi dukkan su marayu ne. Marayu? To su marayun Hajiya. Robbery, burglary, looting, extortion becomes the order of the day. Saudat. Wannan ba cikin da barayi suka dauka mu Alhaji bane? Ta ce. Ai ba daga su bane. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce duk mutumin da ya tsara haƙƙinsa a cikin dukiyarsa to shi kuma zai tsare masa dukiyarsa. Yet another brain-cracking piece from Babai International and Investment Nigeria Limited. Saudat. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni ba shedan bane. Saudat. Ina son ki. Dubban jama'a hauka irin naku mutumin da ya shigo har cikin gidanmu wallahi da cikin talata yinin dare ya zo ya ci mutuncin mu ya gurfanar da mu ya wulaƙanta mu kai sannan har wata birgima a daga ya sake dawo muku ba za ka yaudare ni ba wallahi tallahi kana jin dan ka dawo man da kuɗin da ka sata shikenan na zama sakare wawa san ya kai get out Saudat ƙarya kake wallahi akwai abin da kake shirya a cikin zuciyanka shine ka ƙara dawa kai da rayin da wannan abin a iya sani na duk iyakacin girman zunubin da mutum ya aikata wa ubangijinsa idan ya roke shi zai gafarta masa. For Saudat, he accepts a difficult task. For Saudat, he takes the bull by the horn. Saudat. Will Saudat succumb? If she does, will Saudat's parents accept him? Unravel it in Saudat. Ba zai yiwu ba. Malami na kuma yi min ƙarya
to yanzu me ya kamata na yi? Saudat. Executive Producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babaye. Story Abba Abubakar Babaye. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Saudat. Directed by Falalu A. Dorayi. To a dawo da su.
Assalamu alaikum jama'a, muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Muna yi muku lale. A yanzu wata ta tara ma gurin nan Allah ya riga ya kawo ta. Za mu buɗe abubuwan da muka shirya ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin nan saboda jin daɗin wata ta tara mu da Allah ku tafa mata. A wannan biki ne da ya shahara wanda aka daɗe ana sa ranarsa bikin fa'iza tare da Mubarak angonta wanda za a gabatar a yanzu. Abubuwan da aka shirya suna da yawa. Mun yi tattaki mun rero a ɗaya bayan ɗaya wanda za a shirya a ɓarar da shi domin taya amaryar nan nuna farin ciki daga kamfanin SRK. Don haka akwai babba aminiyar akwai da yaushe aka zo biki ana bai abokin ango dama ana bai ka amarya. Zan bai ka amarya dama ta zo ta gaya mana wace ce. Bintu ku tafa mata da Allah. Rap. Na gode. Malama Bintu in taji ina so na ga daga gabas za ta fito ko daga yamma ina so na ga irin dagwas za mu ganta. Malama Bintu bismillah. Aha. Kun ga kawar amarya ku tafa mata da Allah. Da ganin wannan ranar kun san yau ranar su ce yasa ta sha couple and red. Couple and red ne? Pink. Aha. Couple and pink. Da gani ta sha wahala gurin tela ta ce ta yi tattaki wajen wata 5 tana ta shirya amma ta sha wahala dole ne a yi mata wannan design din. To malama Bintu ga kawarki ga jama'a me zaki iya cewa game da su game da wannan rana. Assalamu alaikum yan uwana maza da mata. Ina muku fatan alkhairi da gayyatar ku da muka yi wannan aure mai albarka na Fa'iza da Mubarak. Yadda kowa ya zo wannan taro a cikin farin ciki, to Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya ci da 'yan baya. Kuma kamar yadda na faɗa muku, kowa ya rage nauyi, domin yau rana ce ta girgijewa. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Ku tafa mata mana. Kun ji ta ce yau rana ce ta Fa'iza da Mubarak. Da Allah ku tafa malama Fa'iza. Aha, malama Bintu ki ki zauna mun gode. Za mu ci gaba da dora abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Akwai shahararren kabaramadin nan Malam Balala Murtala Balala da ya zo garin Kaduna. Muna so in za a ɗau hoton amaryar nan kai mata kes yanda hoton zai kyau. Kai buba ne kuma shi hannu. Ko ba ma ne. Tunda a yanzu mun gabatar da kawa amarya tana gurin nan mun gabatar da dangi kafin mu je ga entertainment. Akwai shahararren mawaƙin nan da ya bunƙasa a fagen waƙoƙinsa, gwani ne kuma jarumi ne, ana yabansa gidan rediyo gidan talabijin kenan, da kuma shi aka gayyato a wannan shahararren bikin. Don haka kafin nan da Allah ku tafa wannan fuska da zan kira kafin gaya muku wa shi kuma shanu rap shahararren mawaƙin nan in Sa'id na guji ya ji da Allah ya taso domin ya rera amaryan nan waka tare da duk jama'ar da suke gurin nan ta yaya su nuna farin cikin wani gurin. Sai na gudu bismillah yan rap. Sharar magin sai na gudu gashi a yanzu ya gabata a wani guri. Dala ku tafa masa. Aha, fara sai na gudu bismillah. Biki kusa ko dan ya fi
abu ne haka Mubarak ya yi. A ce yau ake ɗaurin aurensa amma ya tafi wani guri baya nan. Ai mu umma abun ma da ya faɗa mana hankali ba wai neman sa da muka yi muka rasa bane ya faɗa mana hankali. Tun jiya nake fama da Mubarak ya faɗa min inda yake amma ya ki gaya min umma. Awal, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Amma ka buga masa waya. Ka ce ina neman shi ya zo shi maza maza. Shikenan umma. In Allah yadda zan yi kokarin haka. Shikenan. In Allah yadda zan yi. An gode muku kuma Allah muku albarka. Amin. Allah muku albarka. Amin amin. Bari in ƙara samu. Wannan ba ɗaukar wayan nan ne ba gaba ɗaya ba su bani ba wallahi. Hello? Dan Allah dan Annabi ku yi hakuri. Wallahi aiki ne dan rike ni amma yanzu nan na kusa kammalawa. Ku jira ni ku dai kawai ku ci gaba da shirye-shirye. Sun kira ni sun faɗa min kuma mun gawa magana da su. Ku dai kai ku jira da nan zuwa. Yau sanu da su. Umma, dama Mubarak ne ya buga mun waya akan cewa da Allah in ba damuwa yana so in maye masa gurbin Fa'iza makwabciyar mu. Amma dai bai faɗa min dalilin sa na yin haka ba, amma dai ya ce min akwai dalili mai ƙarfi. Yanzu ke kin amince da wannan magana? To, Umma, a zahirin gaskiya dai Mubarak yana da halayya masu kyau. Kuma yana da ɗabi'u da kowane namiji ake fatan ya kasance tare da shi. Inda da hali gaskiya ni a na ba matsala. To in dai haka ne ki ja bakin ki shiru. Kin ga yanzu ne ba zan iya tunkaran malam da wannan magana ba. Sai dai idan shi Mubarak ne ya zo samu malam ya yi masa maganar ki, to kin ga sai malam ya shigo mana da magana cikin gida. Wannan abu a ce makota ga gida to Allah ubangiji ga mu gare ka ka zaɓa mana mafi alkhairi. Aure ba zai yiwu ba sai in an samu wali, sai an kawo sadaki, sai kuma an samu shaidu guda biyu sun shaida. Idan ba su shaida da wani ɗaurin aure ba to ba zai yi bina'i da ita ba, ma'ana ba zai tare da ita. To alhamdulillah ga shi yau Allah ya gawata bangaren amarya masu bara ga kuma bangaren ango masu karɓa. Haka su ba ka to sai ku haɗa kanku. Na'am. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ni Alhassan Sa'idu wanda aka ni wakilci na auren Fa'iza, na ba da aurenta ga Malam Labaran wanda aka rada shi wakili bisa suna nawa ma masallaci a hannun Malam Labaran. Ni Malam Labaran na dakata. Kada a daura wannan auren. Idan kuma har an riga an daura, to a take anan zan sake ta saki uku. Kai! Amma wannan a cikin mahaukatan ma ofisa ne. Kai? Ma ya gaya maka mahaukaci ne, shi ne angon fa. Shi ne angon. Mubarak, baka da hankali ne? Ko kana shaye-shaye ne? A cikin hayyaci na nake baba. Amma dai dan Allah ku yi hakuri ku dakatar da wannan daurin. La haula wala quwwata. To. Wallahi na aje. Gobe ne ɗaurin aure na fa. Yarinya kin yi farar dabara.
ki rike mutuncinki da kyau, ni kuma na rike hol ɗina. Wannan abin da kika ce kina so a gurin mu fa sai da muka sha rana sanyi ruwa sannan muka samu. Alhaji dan Allah a taimaka mana. Ai babu taimako a harkar da bata da lada. Fati fa za ku yi. Dan Allah Alhaji ka taimaka mu daga cikin arzikin da Allah ya yi maka. Ba sai ka zubar min da mutunci na ba. Ka fitar da ni kunya daga wajen kawaye na. Tunda bata amince ba ga hanya. Ki daina kuka Fa'iza. Na yi imani wannan ita ce damar mu ta ƙarshe. Idan kuma muka rasa ta, to gaskiya sai dai mu haƙura da fatin nan. Ina so ki san da cewa kowane mutum yana iya canza rigarsa musamman a yayin neman biyan buƙatarsa. Kuma hakan bai hana ka mai da rigarka yadda aka san ka da ita. Don haka zo mu tafi kawai. Binta, yanzu kina nufin in aminta da buƙatar mutumin nan? Fa'iza kenan. Ba abu ne ba fa wanda za a rubuta shi a goshinki. A ringa kallon ki da shi bayan wucewar lokacin abu. Inda abu baya wucewa, ina ayyukan da mutane suke aikata. Tun lokaci ya wuce da shi. Gaskiya ba zan iya aikata zina ba Bintu. Ko kin manta cewa gobe ne aure na? Yanzu kawai mu je mu nemi wani mafita. Ina ga zai fi mana. Fa'iza, to ni fa daga nan kokari na ya ƙura tunanina. Sai dai mu koma mu ji musallama mutanen da muka tara. In ya so su mana tofin Allah tsine su shiga gari suna yayata mu. Lafiya lau. Kai ne ka rubuta masu musabakan nan receipt ko dan ladi? Tun nawa ga wata suka yi bukin? 10 ga wannan watan ko? To naji tunda kai ne. Kai maza ka zara jikinka ka bar wajen. Yawa. San lokacin matan da ya kusa. Haba dan Allah sai ka cuta karamar yarinya. Dan Allah zo. Ya hawo. Ba wanda karamar yarinya ba da ni. Wallahi na yi da na sanin zuwa na duniya a yau. Hakuri ko za ku yi ku tafi tunda jiran ku ake. Irin wannan kuka haka sai ka ce wanda aka yi wa sakiya? Ka cutar da ni. Ka cutar da rayuwata. Tunda dai har ka kawar min da butulci na. Ka ruguza min tamun nadin da na dade ina yi wa kaina. Wayo Allah na. Ma wani dalili ne yasa ka san da wannan matsala amma kake faɗa sai yanzu bayan an riga an tara mutane? Duk da cewa na warware niyyata na auren Fa'iza, ina sa ran akwai matar da za ta iya zama madadinta wanda kuma za a iya daura min aure da ita a yanzu. Idan har Allah ya sa mahaifin Rahimatu yana nan gurin, ina roƙon shi don Allah da ya shiga ya tambaye ta. Idan har ta amince da ni a matsayin mijinta, to a shirye nake ta daura min aure da ita yanzu saboda cancantar ta. Shikenan sai ka shiga cikin gida ka je ka tambaye ta. In ta amince za a daura auren da ita sai mu daura, tunda daman wal bikiru tista azumi. Ta mace ana neman izinin ta. Ka tambaye ta wasu mutum har izina in ta shiru ta ansa. Akar makallawo. Ni a gani na ga wannan bai dace ba. Ga gidana ga gidan shi muna makotan juna, bai kamata ya zo da irin wannan ba. Gara da ka ce a ganinka, mu kuma a ganinmu hakan ne ya fi daidai don kada a yi bibau. Kaga wannan sai ya zama ishara akan duk wacce take son ta zubar da mutuncinta kan biyan bukatarta.
shiga nan. Kar ki shiga gidan nan. Kar ki shiga gidan nan. Kar ki shiga nan. Gidan makina ne, kar ki shiga nan. Ka zo karɓar sadaki ko? Ba za a bayar ba. Ko ta mutu. Dan Allah kai hakuri. Ko ta mutu. Dan annabi kai hakuri. Abba, da duniyar nan ba ni da wanda ya wuce ka. Idan ka ƙi ni, wa zai so ni? Idan ka kore ni, wa zai karɓe ni? Dan Allah Abba, ka karɓi wannan abin da ya faru da ni a matsayin kaddara. Wallahi tun da nake ban taɓa miƙa ma wani ɗa namiji hannuna ba. Wannan shine karo na farko da kaddara ta faɗa ba. Kaddara? To gwara da kika ce kaddara. Gwara da kika ce kaddara ce ta afka miki. Kin ga kenan bata shafe ni ba. Ke barki jin ga miki kina fa bata wa kanki lokaci ne. Ni fa ba zan yarda in ci gaba da zama da karuwa a cikin gidana ba. Abba, da kanka ka kira ni da wannan mummunan suna. A? Me ce ke? Na ce me ce ke? Me ce ke idan ke ba karuwa bace? Menene bambancin ki da karuwa? Zina ce kuma kin riga kin yi. Gwara ma nasu ma da yafi naki tsafta su dan sun dauke ta matsayin sana'a. Ke fa a filin taron daurin aurenki aka nuna hoton bidiyonki da kika aikata zina. To bari in gaya miki. Biki cucu kowa ba sai kanki. Kuma wallahi ni ba zan taba yafe miki ba. Yar asara kawai. Ga hanya can. Duniya ce ta ishi kowa riga kuma tana da faɗi. Ki je za ki iya samun masu hali irin naki. Kuma bari ki ji in gaya miki. Ba na fata Ubangiji ya nuna min me kama irin naki ko da a lahira ne. Ki tashi ki tafi. Ki tashi ki tafi da ba na buƙatar ki har gaban abada. Kuma ko tunawa kika bari zuciyarki ta yi da ni. Allah ya isa ban yafe miki ba. Abba, ko ka kore ni a gidanka, hakan ba zai taɓa canza min suna daga yarka ba, kuma jininka. Idan ka bar ni a gidanka, bai wuce mutane kawai su rinka ma kallon mahaifin wacce ta aikata zina a daren aurenta ba. Idan kuma ka kore ni, mutane za su rinka maka batanci da haka. Duk da baya ba ta gani, amma ba zan so a ce na zama silar da mutane za su rinka zagin mahaifina ba. Ka yi haƙuri Abba, kada ka yanka min tikitin shiga duniya da hanyar korana daga gidanka. Ke kika yanka wa kanki tikitin shiga duniya. Banza a banza, busar sarewa ma ta fi maganganunki daɗi a kunnuwana. Wallahi, idan kika yi da kafafuwanki suka sake takowa inda nake, na rantsi da Allah sai na kashe ki. Sai na kashe ki na gaya miki. Shikenan Abba, zan tafi. Inda ba za ka taɓa samun labari na ba, saboda na san tana abin da na aikata zai sa maka ciwo a cikin zuciyanka. Idan kika yi haka kuwa kin taimaki. Kin taimaka min mutuƙa. Idan Allah ya ga dama zai iya sa mutane su ci gaba da ganin mutunci na bayan tafiyarki. So alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana mai cike da abun mamaki wanda daga ni har ke ba mai tsammanin haka za ta iya faruwa ba, kuma sai gashi Allah ya tabbatar da haka. Sai dai ina neman afuwa game da wato faɗo muku da na da wannan al'amarin auren ba tare da kun shirya ba, wanda har hakan ya jawo baki samu abubuwa da mata suke samu a yayin da suka yi aure ba. Amma dai insha Allah na yi alkawari zan iya bakin kokari na in ga na wadatar da ke da waɗannan abubuwa don ke ma ki kasance ɗaya daga cikin matan da za su kalli gidansu da ɗakinsu su tabbatar da cewa su matan aure ne kuma an kawo su da abin da ya kamata da gidajensu. Ni dai ban ce ba, ba na fata da buri wani kyale-kyalen abin duniya. A koda yaushe ne buri na da fata na bai fita wace hanya zan ba in kyautata maka saboda in samu aljanna ba. Allah sarki, to na gode. Allah ya miki albarka.
Hajiya Farida kenan. Ni ban san ma wane zan yi miki bane saboda jaje zan miki ne ko murna. Da dai na san kin fi karkata ga jajan. Ai yaya Nasir ka san bani da wata alaka da farin ciki akan abin da ya faru. Saboda Fa'iza ƙawata ce duk abin da ya same ta ni ya samu. Gaskiya ne. Kuma kin ga duk abin da ya taba ki ya taba. A haba. Kwarai kuwa. Dama ina da matsayi haka a zuciyarka? Ni ma haka. Kin san shi ko da yaushe mutum yana kan ɗabi'ar abokansa. Saboda haka duk abin da ya faru ga mutum ɗaya zaki gane daga nan zaki gane asalin halin abokanansa. Ban gane me kake nufi bayanan sa. Ina so ki sani cewa daga yanzu zuwa kowane irin lokaci zan iya turowa gidanku a karɓa min kayan aure na da kuɗin sa rana. Dan Allah ya Nasir ka yi haƙuri. Ka san ina son ka ba zan iya rabuwa da kai ba. Wallahi abin da ya faru ma tsautsayi ne ba laifin mu bane. Ƙwarai ko tsautsayi ne faru akan ku. To sai ku jira maza irin ku waɗanda tsautsayi ya faru akan su zo su aure ku. Ni da tsautsayin bai faru akan na ba. Zan je in nemi mace wadda tsautsayin bai faru akan ta ba irin wanda ya faru akan ku in aure ta. Na barki lafiya. Allah ya Nasir. Ya Nasir. Na shiga uku. Wannan abun ni da ya zame mana jalle joga. Fa'iza. Fa'iza. Fa'iza sai dai fa haƙuri rayuwa ce. Na kirawo mahaifiyarki Talatu don ki ji daga bakinta irin abin da ya haya ya faɗa a kanki lokacin da muka je wajensa. Fa'iza dubi yadda kika lalace. Ke ce kika dawo haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'a Talatu, kuka ba zai yi fa'ida ba. Duk abin da ya wuce ya riga ya wuce. Kin san su mutane sai ka shekara 100 kana aikata abin kirki. So ɗaya idan ka aikata mummuna su a wajen su kasawa kai kamar yadda ya faru a kan Fa'iza yanzu. Shirin kanki ne kin san sharaɗin da mijinki gina igiyar aurenki. Sannan kuma shi babu wanda zai gaya masa magana ya ji. Ya dubi tsabar idanuna ya ce ba don yana ganin mutunci na ba da shiga wannan magana. Kin ga kenan ashe idan ban fita daga cikin wannan magana ba zai tattaka fuskata ya wuce. Ka yi haƙuri malam, ka yi haƙuri, kar ka bi tabbatinsa. Kana yi don Allah kuma na sani Allah shi zai biya ka. Ka yi haƙuri da maganar shi. Ni ma na san cewa ba zan biya ta maganar tasa ba, kuma ina da abin da zan gaya masa. Kuma ko duka na yi ina da ƙarfin zara. Na san dai wannan magana ce kawai da yake yi akan maganar yarsa. Yanzu ya ke gani za a yi. To, kawai yanzu ta tattara ta tafi dangin mahaifinta tunda dama ta san wajen. Ta je idan su ma sun goyi da bayan shi ke dan kawai sai su tare su kashe ta tunda dai a kanta aka fara irin wannan kaddara. Ba kuka ne abin yi ba ta da wannan abu fa dole ne sai kira rashin zuciyar kuma kin dogon tunani wanda ko da ne kika ne in baki shawara idan ban baki irin abin da kika shawarta a cikin tunaninki ba to ka san wannan ci dole sai da ai hakuri kaddara ce kuma wata rana sai labari kafin su ma waɗanda za su ba da labarin ya zama babu su. Fa'iza, kin ji abin da mahaifiyar ke ta ce. To saboda haka sai ki ji idan su ma sun aikata miki kamar yadda mahaifin ke miki to ni zan saki a gaba mai da ke. Allah ya sauka. Amin. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yau za hajja ne a gidan namu? Muni. To shigo daga ciki mana kya tsada daga waje kamar wata bakuwa. Ai ni ba zama ne ya kawo ni ba. Wurin arziki, gidan arziki na ake zuwa a zanna. Zuwa ne in gaya maki, danki ya aiko man da sako kuma sakon naki ya kai wuri na. Yata ba za ta sha sanyin banza ba da bata lokaci na yin hira da shi. Me ya zafi haka? Jiran shi nike. Ina nan ina jira ne ba dai ya ce zai je an so kayan aure ba to ina jiran shi. Me laifina dan na ce a damun da kuɗi na fasa auren yarki. Ke ita taki tarbiyyar kirki gare ta ne? Har za ta zo tana tambaya na kuɗi a kofar gida? Kuma ke ki fito ki goya mata baya? Dan me ba zan turo ce a bani kuɗi na ba? Ba zan aure ta ba dan ba. Na ji daɗin dawowarka. Mara kunya, waɗanda suka yi gadon abin kunya, marasa tarbiyya. Kai hanni zaka ji baka ce ma tsohuwar banza, to kaga tsohuwar banza nan. Ita ce tsohuwar banza wata hidan banza, wata maka tarbiyyar banza. Ya isa! Kai Nasiru. Kar kamare ta. Inda ni ce uwarka. Ko har tufa ta da ke ni, ban baka izinin karama ba. Ka manta cewa surukar ka ce? Ko dukan ka ta yi? Bai kamata ka sa hannu karama ba. Ban ji daɗi ba, na so a ce ka kafa ma fuska ta tarihi wanda tun bayan ƙuriciyata ni ma da sai in kafa maka tarihi in bugi uwarka har ta tsari gaban ka. Kayan aure da kuɗin aure an cinye saboda haka ina jiran san mace. Haba Fa'iza, ina zaki? Ina zaki me yasa kin haka? Dan an mu zaki da kin zauna a gidanmu. Ba wajen zama na zo bukata a wajen ki ba. In har zan ci gaba da zama a cikin garin nan, to lallai ko zan koma gidan mahaifina. Na zo ne kawai in miki godiya akan tarbiyyar da kika bani, sannan kuma na zo in sanar miki da cewa yau din nan zan bar garin nan. Zuwa ina? Zuwa ci gaba akan tarbiyyar da kika jajirce har sai da kika daura ni akan ta. Ɗabi'a na so take yi, sai yau ne na tabbatar da maganar da mahaifina yake faɗa min a lokacin da yake so ya raba ni da ki. Gaskiya ne, zama da fasikin aboki yana ɓata maka tarbiyya ko kuma ya ɓata maka suna. Duk irin ƙoƙarin da na wajen kare kaina, amma sai da kika ja aka min tozarta wanda ko a wasan kwaikwayo ban taɓa ganin iyayen da suka ma 'yarsu haka ba. Kamar yadda iyayena suka kore ni. To daga yau suna na korarriya kuma zan ci gaba da aikata abu irin na korarru, takaici na daya. Duk abin da zan kulla an riga ni. Na so a ce akwai wani kulli da shedan bai kwance shi ba, ya fara kwance shi a kai, ya bani damar iya shegen da ni ce zan fara yin sa a duniya. Duk da sahun wa'inda suka wuce zan bi, amma zan yi iya kokari na in ga sunana yayi tsawa a duniya. Kuma ki sani shi sharri kare ne, wallahi sai ya dawo miki da sakamako. Babu abin da zai damun da shi sai alkhairi. Ke nufa tausayin ki nake ji. Ki ji tausayin kanki Bintu, don yanzu ke ce a bar tausayi ba ni ba. Tunda kika riga kika kyankyashe ni, aike daga yanzu sunan ki uwar kunama mai haihuwar dan sharri, kuma a ƙarshe ya kashe ta. To ki sani kin haife ni a sharri, kuma ni ce ajalinki a rayuwa. Ke Fa'iza, na gaji da wannan ƙananan maganar naki. Ya za a yi ki zo ki same ni har inda nake ki ga min babu daɗi. Dan za ki shiga duniya sai kin zo kin gaya min? Me nawa a ciki? Ai ba kanki faro ba, ballantana kuma a ƙari a kanki. Me a sai saura a cikin barikin in ban da ƙazaman yara, gwalagwaji, tsiya da cututtuka. Ina so ki sani babu wanda aka aika mu da goron gayya ya zo bariki, kowa ta shi ta kai shi. Ina so kuma ki san da wani abu guda ɗaya. Ita bariki alalan gero ce, idan baki iya ba ta kwaɓe miki. Ballantana ke tun yanzu daga kullinki ya fara ruwa. Babu wanda aka kira shi da gwani, face hanyar da ya bi sunan ta koyo. Ina so ki sani da sannu zan zama ƙwararriyar 'yar bariki da ke kanki sai kin yadda ilimi na ya wuce wanda kika koya mu. Kuma ina so ki shirya
daga kare kanki daga raddin da zan shirya miki sai kin ga sakona dan ni na zama giwa bana waiwaye. Ina nan ina sauraron ki, ni da ke Allah ya tsine wanda ya fasa. ‘Yan mata, da ganin ki kina da buƙatar tafiya ko? To ga matafi. Da ba zan tsaya ba. Na san ko da a ce za ka sake tafiya dole sai ka dawo. Motar haya ce? Sanin hakan shi yasa na hau. Amma kar ka kuskura ka ce za ka min gori don na hau motanka. Amma ke babuwa ce ko? Ai abin da ake yi a garin nan kenan. Duk motar da kika hau to ta makaho ce. To, tsarin garin naku ya kusan ya burge ni. Amma fa ban ce kun burge ni ba. Kinga, surutun ki fa ya ishe ni. Ina za ki je? Inda za ka nan zane ci. Okay. Au, an safa ki shakar ki ce na miki ruwa. Amma dai ka san ni ba makwaɗaiciya ba ce ko? Amma kuma faɗaciya ce ko? Kai kuma masharanci ba? Sharri kuma? Da ka ce mu mafaɗaciya, bacin kuma ni a tarihin rayuwata ban taɓa faɗa da kowa ba. To Allah ya baki hakuri. Kai kuma Allah ya baka fahimta. Ba ni labarin ki. Kar ka damu da labari na. Ka rike bukatar ka, ni ma in rike labari na. Na ma kusa sauka daga motar ka. Kika ce tafiyan mu daya. Inda ka fahimta ba, amma tunda na ga baka fahimta ba, sai ka sauke ni in yi tafiya na kuma ko godiyan hawan motan ka da ne ba zan ma ba. Kina da saurin sabo da mutane. Kuma kin iya magana. Amma dai ina la'akari da cewa zaki wa alshani. A wajen mutum mai wahalar fahimta irin ka ba, wai yanzu ba mu zo bane? Kina sauri ne? Sosai ma? Idan da a ce zaki bani haɗin kai, da na aje ki cikin gidan nan. More rayuwarmu. Wannan gidan da kike gani gidan abba na ne, sannan kuma a hannuna yake. Zan tare da miki da kayan more rayuwa, sannan kuma in baki cikakkiyar kulawa. Inda zaman waje ɗaya ne nufina, da ban bar gaban iyayena ba. Dan a yanzu ma haka suna tunanin ina garinmu da ke gabashin ƙasa, amma sai na juya akalata zuwa yamma. Saboda yanzu ma ko kallon garinmu ban so na sake yi. Ga wannan. 20,000 kuma? 20,000 ne. Ko sun yi kaɗan ne? A'a, ni ba su mun kaɗan ba. Gashi. 5,000 ɗin nan kawai sun ishe ni. Din da ina da doguwar tafiya don ni kaina ban san iya inda zan tsaya ba. Amma kuɗinka ba su bane biyan bukata na. Kawai ni tafiyata shine biyan bukata na. To ba komai. Ki samu nambar ki anan saboda wata rana. Gashi. Ga numban nan
duk da dai na san ba lallai bane mu sake haduwa. Saboda me? Saboda in nayi gaba bana dawowa baya. Duk da haka na gode. Kai wannan godiya haka da sauri? Ka ajiye godiyarka. Wataƙila nan gaba za ka fuskanci ban cancanci godiya ba. Saboda me? Saboda yanzu an samu canji a ƙasa. To yanzu abin da nake so da ki faɗa min sunanki in save a waya tare da in na ɗauko da zan sauran gane lambar. Sunana Korariya. Korariya kuma? Ya kake mamaki ne da jin tsoron fito da sautin muryanka fili? Ka san shi suna linzami ne. Sunana Korariya. Ka faɗa kanka tsaye Korariya. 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 Na'am. Barka da yan mata. Magana nake son yi da ke. Magana? Wace magana kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure. Haba bayar Allah, ya za a biyo ki da sako mai tsoka kamar wannan? Allah yi min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi. Samu darashi. When a worker is more hardworking, more disciplined, and more dedicated than his co-workers, he gets thumbs up and positive impressions from his masters. Samu darashi. Kudadenmu da aka ba da bashi a waje sun ninka kudadenmu na nan da suke hannun ma'aikata. Sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su waɗanda sun ki dawo mu da kamfani kudadensu. Laifinka ne. Haɓa labai, wannan abin da kuke zargina a kai zargi ne ba. Shut up your mouth. Kamfani ba ta ɗauki asara ba. You have to leave this company. Babu abin da zamu yi, iyaka koma ta gaba ɗaya mai haƙuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi. Gazama Marketing and Distribution Company Limited brings forth. Na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da nake so ni da kai. Kasuwanci ne ba mai wahala ba. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu. Ka saki matar ka saki 3. Ba na ji a duniya a wanda yake na sa'ar mata. Barayi da ɗai! Barayi wallahi! Sake nake haƙuri. Kaga dakata da Allah malam zai idan ba za ta amince ba gara kawai ka dawo min da kuɗi dan ba haka muka yi da kai ba. Sai yan. Tsaya da Allah ina zuwa. Ai ba kamar zan mata magana. Samu darashi. Cikin tayar ya yi zafi. Gida za mu kuma da ita? Shin idan na dawo da kudin naira miliyan 1 za ka iya amincewa da wata bukatar tawa? To ita naira miliyan 1 ta me? Kai ba mutumin banza ne kai, idan na biya maka kai na san hallaka da za ka yi. Kuma ina so ka sani wannan ya zama karo na ƙarshe da duk sanda za ka yi magana ka dinga ambato matata a cikin maganarka. Samu darashi. When Kannywood talented icon Adam A. Zengo lock horns with Kannywood macho man Saradin Sani in a battle to possess the Kannywood ravishing damsel Fatiwasha. Ba na san ƙara ganin ka, ka tafi gaban nan wurin na ga maka. Ai da ma na san zaki canja ra'ayi kike so da kai. Musa A. Rashid movie, produced by the Kannywood zealous and confident producer Alin Diman, and directed by the man with the magic touch, Sadiq and Mafia, Samu Darashi. Ni ban kira ka nan dan in taimaka maka ba. Na kira ka ne dan mu business kamar yadda na shaida maka tun farko. Na amince.
Once upon a time, Talatu was brutally tortured, mercilessly maltreated, and terribly terrorized. Kafin na yanke hukunci da zuciyata, sai da na karanta, na ga rayuwar mu kwata-kwata ba ta da kyakkyawan ƙarshe. Yau ku tuna, ina Amina 'yan London. Ta mutu a kan titi. Wannan rayuwar kuke so ni? Lallai rufe mu baki. Kin san cewa karuwanci ba sana'a bane, me yasa kika fita aikin bariki? Ke ba damar a gaya miki gaskiya? To ina da tabbatar miki da cewa wannan mummunar aƙida take. Ba za a raba hanta da jini ba? Ta ina suka zama ni a guna ba 'yan uwa bane. Yanzu in ɗaya daga cikin 'ya'yanki ne mata suka tsinci kansu a cikin irin wani halin wani aibata sai kika aure su zaki ji daɗi. Few years after, she's back as a dangerous, fearless, and merciless terror to terrorize the city with new identity. Talatu lamba ɗaya. Talatu ba inda kafar ta bata karaɗe ba a wannan ƙauyen. Talatu ƙwanƙwararriyar 'yan bariki ce. Ina jan ki kina koma gunsa, rungume shi zaki? Talatu lamba ɗaya. Lamba ɗaya. Talatu lamba ɗaya, an incredible concept from the company DJ Multipurpose Concept. Talatu lamba ɗaya. Wannan shahararriyar lamba ɗin da ake samun labarinta za ta yi aure, ko fa da gaske ne ya tabbata za ta yi auren. Amma ina Talatu? Wajojin Talatu kuma yarinya da aka ɗauki amarya aka je aka kai Story Jibril Musa, screenplay A.U. Usman, assistant directors Babangida Bangis and Abubakar H. Kura, voice over General BNB, official trailer Abdulaziz AZ. Talatu lamba ɗaya. Yau ranar birthday yan uwa ku zo ganana, ni ma na zo dangi ku zo duka magana. Ni happy birthday domin yau Sunday, ilimi ne jigon rayuwa wanda ya huta. Duka happy birthday ni wana da ta cire tuta yan uwa. Happy birthday mun zo, ni ma nana. Happy birthday na yi wa nana, diyar da take da kima. Shekaru sun ƙara duniya, na da yau kin ƙara girma. Allah kwana da lafiya. Dala jama'a dan yi hakuri in zan so in gabatar da masoyiyata ruhin raina, uwar 'ya'yana Talatu tare da ƙawayenta. Ashe baka da hankali? Hankalin dabbobi ne da kai? Wa ga maka aure yana gabana? What? Aure? Me kika nema kika rasa? Da har kike so ki kunshe kanki karkashin wani kato. Da yin haka tamkar cin dunduniyar bariki ne. Kai, ku dakata. Ya isa ka. Ko ka san wace ce Talatu lamba ɗaya ko da ita da ƙawayenta? Yarinyar da ta yi kaurin suna wurin aikata manyan laifuka. Hatta 'yan jarida sun gaji da buga labaranta. Na sani Hajiya. Ka rasa inda zaka nemo mana aure sai tashar bariki. Kada la kabrata duk kun mun shi. Ko kun isa ku sana gaba kuna ga maganganu? Kun isa? Produced and directed by Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki. Talatu lamba ɗaya, coming your way soonest.